me ya halaka ki da Faruk kuma me yasa kike son yawan kiransa da safe sai me ne ziyarta kokowar ki ne kike ni irin wannan abu ina bukatan amshoshin tambayoyi na a yanzu ba tare da inda inda ba zuciyata ta tafasa take ki bani amsa kafin ta gome na san kin san Halima Alawiyya Samat ana wani irin hukai irki tana can tana ta rusa goki goki nan kinkin kishin ki gina bacci me kake so na dinga yi ne a cikin gidan nan bayan abin da nake yi ko so kake na zama kaman jaka ne to shi duk iya mun jaka ne gidan ko ba zan iya gyarawa ba iya abin da zan iya yi kenan tunda ba jaka bace ne kuma ba baiwa bace ne ke ni fa dadi nake ji inda kika san ban taba aihuwa ba ga nake ji a cikin gidan nan to wallahi ba komai kike yi da illa sadakar ƴaƴan ta ya za a yi ba da ƴaƴan da nayi fa sadaka dan kawai na dauki dawainiyar su na danka mata ya kamata ki san cewa idan kina so yaran nan su zama su jin kai a gare ki nan gaba to yanzu ki nuna damuwa a kansu ba gaskiya bane Faruk saboda ni na haife su na kuma shayar da su dan haka babu wani dan adam din da yaran nan za su so a duniya bayan na kama ki dama kike ta yin wasa da kullu ba ni ne ta baba ah to ga shamin ki na kama wani irin shashanci ne wani yara ne kanana ku da za ku shigo kuma ɗin a cikina? To dadi kawai ka auro mana ita. Ai, ba ku baki! Ko da suma da ke sha-sha-sha. Maganar yara kuma? To, ai ni a wajena a kan maganar kishi. Babu yaro babu babba. Shi fa yaro abin da yake zuciyarsa tsakani da Allah yake faɗa. Nan fa na ga ku a nan wajen. Na ga ku a nan kana mata magana tana kallonka tana dariya. Wai Alawiyya! Ki manta da kishi akan Alawiyya. Ki dawo da martabar gidanki, da ta ƴaƴanki, da ta mijinki. Ta gane cewa ba komai bace ita illa face ƴar aikin da ake kiranta a da. Na rantse da Allah, ko bai kama da ke na gani a titi, Allah sai na kaɗe ta da mota. Ki sani, a ƙarƙashi na kike a cikin gidan nan. Babu yadda za a yi ki dinga aiwatar da abu ba tare da kin shawara da ni ba. Shikenan ba matsala, amma ka sani ka tanadi dogon lodayi domin za ka shafura tare da shaida. Sannan ka tanadi likafani domin ya zama dole a yi mutuwa a cikin gidan nan. Idan kana ganin ƙarya ne, ga fili ga mai doki.